mutuna. Kada mu kasance irin waɗanda suke sayan abin da basu bukata da kuɗin da basu da shi don burge waɗanda basu ma damu ba. Ya kasance kawai abin da ke gaban mu shine aikata ko kuma yin abin da ya dace da mu. Mafi girma shine bautawa Ubangijin mu da kuma yin ayyukan alkhairi. Allah madaukakin sarki yana cewa ku yi ruku'i, ku yi sujada, ku bautawa Ubangijin ku, ku aikata ayyukan alkhairi.